إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله أرجو رضاك يا أنت الرحيم. To shi wannan abin da zaka iya amfani da shi wajen kawar da najasa daga jikinka ba ruwa ba ka'idar sa shine ya zama ba dukiya bace ba dama dan kai mai wadata ne kai bayan gida ka dinga zaro naira 10-10 ko naira 5-5 kana sharewa har ka ga babu wani sauran bayan gida a jikinka to anan kawa shari'a laifi na biyu kar ya zama abin nan yana da daraja kamar rubutu ko da baka san me aka rubuta a jiki ba shari'a ba ta goyon bayan ka yi amfani da shi wajen kawar da najasa. Na uku, ya zama kada yana iya cutar da kai. Daka ba a san abu mai kaushi-kaushi ko mai ƙazanta wanda ta iya yiwuwa kwai ƙwayoyin cuta a jikinsa ya koma ya shiga da jikinka ya cutar da kai. Saboda haka sai an samu abin da yake mai sauki. To yanzu a wannan zamani sai aka yi abin da ake kira toilet paper. To mutum zai iya amfani da toilet paper ya kawar da fitsari ko bayan gida daga jikin shi. Ya zama na ƙarshe ya fito babu ragowar danshi-danshi. Na fitsarin ko bayan gidan a jikin shi to ya tsarkaka ko bai yi amfani da ruwa ba a nan ya yi tsarkin da shari'a take nema sai dai shin zai iya haɗa biyun a shari'ance zai iya haɗa toilet paper da ruwa bayan ya goge da toilet paper ya tsarkaka fes to ya yi amfani kuma da ruwa shari'a dai ba ta ce masa ya haɗa biyun ba duk dalilan da ake samu na haɗa biyun a hadisance bai inganta ba to idan toilet paper da makamancinsu za su iya samar da tsarki ruwa zai iya samar da tsarki to wanne ya fi sai suka ce alma'u a habbu wa atayabu ilal ulama ko atayabu wa habbu ilal ma ruwa shi ya fi tsabtacewa kuma shi malamai suka fi so to nan babin na yin amfani da ruwa ne sai ya kawo hadisin abul walidi shine hisham ibn abdul malik qala haddathana shu'batu عن أبي معاذ واسمه عطاء بن أبي ميمونة وقال يتي سمعت أنس بن مالك يقول ناجي أنس بن مالك يناتي وكان النبي